ji daɗi a raina kuma kowanne irin kamannin shi idan har zan gani wallahi sai na yaba masa ina son shi Amina kin ji da nake jin gayan nan a raina kai ya Allah ai ku so ganin wannan gaya gadayya yake zaki ganshi ne very soon zaki ganshi insha Allah yanzu ya ki zuwa Azima. Sorry Amina zai zo na san shi ba shi da wasa. Zai zo. Azima ai da ma haka zaki ce tunda ya riga ya zama shade dan ki ba kya so a taba shi. Dan Allah ki hakuri kin ga yanzu haka wani uzuri ne ya rike shi. Amma ai ya kamata a ce tun da zai zo. Tun azufa yake cewa gashi nan amma shiru kike ji kamar an aiki bawa garin su. Kare dai ya so na dan shi. Na ga wane ne wannan gaidin da aka dauki soyayya duniya aka dora mishi. Ɗaya ne fa takkar da dubu dan autan maza kyakkyawan zamani karshen labarin Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abuwa. Kaka wani damu. Kai baka laifi. Ga kawata Aminiya ta kuma Amina. Amina? Ga hukki na iso ya kamata ku gaisa. Azima?